mun yi mashin ɗinka a radio Allah. Wallahi muna tafiya ka muna shan shi ne muka ce bari dai mu baro mu je mu ganka. Wallahi ina nan lafiya kalau. Yo a radio Allah. To ya shi mutanen gidan kowa da kowa. Kufiyo ma rana ku. Radio Allah ai kai dai bari tun daga kauye mu sako shi. Kai dai bari. Washin na ce baka da labarin ja'o jama'an Nashiru a garin ga? Ja'oji. Ma'an Nashiru. To ai ni kanan babana ne. Yo Allah sharki, kashe kanin babanka ne. Allah sharki ka ji rabo ko? Ai muna yawan jin shi a rediyo a radio Allah. Muna yawan shauraron shi a rediyo. Kashe mu ba Fulatani ba a raba mu da jin rediyo a radio Allah. Ya sani. Ka ashe babban ka ne. Gaskiya okay shi yasa ni ji Rama doti nan sai yawan maganarsa. Yo kai shi ma ka san shi? Da na san ta ai ita ce ta kusa da Ja'oji Malam Nasiru. Yo Allah sharki shi ma muna yawan jin shi a rediyo a radio Allah. A za ku ji banda ma na san ku da kashe kai da kashan shi. Kai a radio Allah kai abun fa yayi mana daɗi wallahi. Gaskiya to ni dai ina menene ake nono na da kai min alƙawari. Yo kai nono ina nan baffa ne ya sheka da mu taho da shi saboda rana zai lalace amma ka bari idan dare ya mu koma mu ɗauko maka shi a radio Allah. Ai nono fa she ka gaji da shi a radio Allah. A inda kana tare da mu. A radio Allah ai ba komai. To mu ce